Mm. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na ba alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki. Allah kiyaye mini shehu da, Allah kiyaye mini shehu na. Na bar alkalami kallah. Sarki. Allah kiyaye shehu. Na ga ana wani program mai matukar muhimmanci na ce barin bugo ni ba in bada nawa irin gudumawa. To shehu muna tare da kai, muna tare da kai shiga mulfatari. To na'am. To bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A takaice sarki zaki wannan abin da kake faɗa. Na'am. Ina wa kaina nasiha ni kaina daga farko. Na'am. Da kuma sauran dukkan yan uwa gaba ɗaya. Da kyau kowa ya faɗa abin da yake shine daidai. Domin abin da yake faruwa a yanzu shine. Na'am. Mutane sun sa siyasa a cikin addini. Na'am. Idan mutum ya zo zai yi magana akan aƙidarsa sai ka ga yana wato kaman yana tsoro ne ko yana wani abu dai abin da yake ɓoyewa. Very good. Wanda kuma abin ba daidai bane, ya kamata kowa ka fito da aƙida ka yacce take ka faɗe ta. Wato abin da yake faruwa, na ji wasu yan uwa da suka yi magana su biyu yanzu, ban rike sunansu ba amma na ji jawabansu a kansu na riski jawabi. Na'am. Na farko yana maganan cewa a zo a yi program ba kaza da sauransu. To daga farko dai ina son in ba da dan wani magana a takaice. Mu kamar mu a nan kasar mu ta Najeriya. Sanin mu a kasar mu ta Najeriya kafin a haife mu iyayen mu sun tashi dukkan musulmi ɗaya ne kawai. Musulmi zai ci yankan musulmi zai bi sallah musulmi zai yi kaza, tare da cewa ɗarika tana nan shekara 2000 da wani abu a Najeriya. To amma zuwan wata kungiya, wannan kungiyar sai ta zo ta tubu wasu mutane ta ce ba za a ci yankansu ba, ba za a yi auren wa ɗan ɗarika ba, ɗan ɗarika ba zai aura daga wajenka ba, da sauransu irin waɗannan abubuwa. Kuma duk wanda suke magana, in yi magana a takaice, ina magana akan kungiyar Salafawa Izala. Bar mu yaudari kan, idan wani ya fito ya ce shi ba salafe amma ra'ayinsa bai yadda ya kafirta yan dariƙa ba, wannan muna tare da shi kuma haka muke so. Amma ya sani manhajin salafiya ba haka take ba. Manhajin salafiya shine yan dariƙa a gurinsu, musamman dariƙa Shehu Tijjani kafirai ne. Za ka gani wannan fatawarsu kenan, an tambayi Bin Baz a haka yake, Usaimin a haka yake, za a buba Tijjani sallah ba za a buba Tijjani sallah ba. A allajinatu da'ima na malaman Saudiya wacce take ba da fatawoyi, ita ma akai haka suke, suna tafiya akan gurbatar aqidar Tijjaniya da sauransu. To yau idan wani masalafi ya fito yana cewa shi ya yadda da ɗan ɗariƙa, ya yadda su musulmai ne, ya yadda zai yi kaza, to na farko muna mai uzurin da cewa yana da kyakkyawan niyya, illa iyaka bai yi karatu ya karanta manhajinsa ba. Sannan kuma da gaske ne yana da kyau muna faɗa da dukkan wani wanda zai fito ya dinga kafirta mutane, sawa'un daga ɓangaren ɗariƙa yake ko daga ɓangaren izala yake ko ma daga wani ɓangare ne. Mu da alƙur'ani ya gaya mana, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku yi riko da igiya na Allah shine alƙur'ani da sunnar manzo Allah, kar ku rarraba, kar kanku ya saba. Saɓanin fahimta wani abu ne daban. Allah bai yi alkawarin al'umma gaba ɗaya kansu zai haɗu su zamanto a fahimta ɗaya ba. Haka alkur'ani ya faɗa. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da Allah ya ga dama da duk duniya kowa ya yi imani. Allah ya ce wa manzo Allah, za ka tilasta wa mutane ne ka ce dole sai sun yi imani? To kaga wannan kenan. Sannan alkur'ani Allah yana faɗa la ikraha fid din, babu tilas a addini, babu dole, ba a takurawa wani. Idan ka duba za ka ga faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda ya ga dama ya yi kafirci. Haka Allah ya faɗa, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar wa yazibu Allah al-azab al-akbar. Ba a turo annabi dan ya saidara ya takura wa mutane akan wata aqida ba. To wannan akan musulunci in general. In musulunci annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce dole ya takura wa wasu mutane su shiga ba, to babu yanda za a ce aqidar ka ko aqida ta sai ka takura an shiga aqidar ka, ko sai na takura an shiga aqida ta. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu gane.
mu dariƙa ba mu yadda da kafirta ba, kuma kafirta wannan manzo Allah ya faɗa shine abin da ya jawo ake samun kashe-kashe da tsartuwan jini duk daga farkon kafirtawa aka fara yi. Haka manzo Allah ya faɗa, inna min akhwafi ma akhafu alaikum min rajulin qara alqur'ana hatta zara alaihi atharuhu tansalakha min dinihi yarmi jarahu bishirki yuridu qatlahu. Haka manzo Allah ya faɗa, yace ku ga mutum yana karanta alqur'ani gashi ya iya karatu amma sai ya bar addini. Hanyar da zai bar addini inji manzo Allah yace shine ya dubi dan uwansa musulmi ya ce mai mushriki. In ya ce mai mushriki daga baya kuma manzo Allah ce sai ya dauki takobi zai je ya kashe shi. To kaga ashe kafirtawa babban hadari ne. Mu kiran mu ana Allah ya saka ma da alheri da wannan program. Mun gode mutane babu wanda aka ce dole sai yayi wata aqida. Muna kira gaba daya. Wato Malam Abul Fatai, wato kana ganin cewa in za a samu kwanciyar hankali, za a samu a tafiyar da komi ya zama daidai, ba kashe-kashe ba, wato rika akidanka in rika akidana, ba shi kowa ya bar nasa ba. Kowa ya rike aqidansa. Kowa ya rike aqidansa. Yanzu misali magana ta biyu da zan yi karshe, wani bawan Allah da yake cewa idan ana son za a yi magana sai dai a wanda ya na karshe kila ni na hau bayan shi cewan tijaniya babu ita a zamanin manzo Allah, salafiya babu ita, izala babu ita. To ni ba salafi bane, ba zan yi magana akan salafiyanci ba, kuma ni ba dan izala bane, ba zan yi magana akan izalanci ba. Amma shi wannan maganar tasa ya dan bi wani hanyar da bai dakkake al'amura ba. Shi suna dan an ce tijjaniya, suna ba wani abu bane. Malaman musulunci kaf sun yi ittifaki cewa la mushahata fil istilahi, ba a damuwa da suna. Abinda ake damuwa da shi ne sunan ya kunsa. Idan ka zo ka ce tijjaniya, sai mu tijjanawa sai mu ce maka tijjaniya abu uku ne, ba na hudu. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, wannan shine tijjaniya. Ba na uku, ba na hudu, waɗannan abu guda uku. To waɗannan abu uku akwai su a zamanin annabi ko babu su? Akwai su a zamanin annabi. To kaga in akwai su a zamanin annabi ba zai yi ka ce tijjaniya babu ita a zamanin annabi ba. Sunan babu shi a zamanin annabi, amma aikin sunan akwai a zamanin annabi. Kamar malikiya babu ita a zamanin annabi, amma mazhaba ce. Hanafiya babu ita a zamanin annabi. Haka in ka zo wajen karatu qira'at, za a ce maka wannan qira'an warashu yake yi, babu warashu a zamanin annabi. Qira'an hafsu yake yi, babu hafsu a zamanin annabi. Qalun yake, babu qalun a zamanin annabi. Amma sunayen ne babu su, amma madmunin abin akwai shi. Haka in ka ɗauki ilimin hadisi, a ce maka ilmu mustalahil hadisi, a zamanin manzo Allah babu ilmu mustalahil hadisi, amma kuma babu hadisin, akwai hadisin. To in ka zo ka ce babu sunan tijjaniya, to amma babu abin da tijjaniyan shine aikin tijjaniyan, istighfari, la ilaha illallah, salatin annabi, akwai shi a zamanin annabi. To su ma idala watakila salafawa in akwai izalanci a zamanin annabi za su fito su ce kila a zamanin annabi ga izala ga yanda take, ga manufan izala, ko salafiyanci ga salafiyanci da su. Amma a nan sarki zaki rufe magana ta da abu guda daya. To maganan cewan a haɗin kai abu ne mai kyau, amma kuma labudda mutane su sani aƙida dole ta zamanto ɗaya. Duk mutumin da kaji yana cewa mu ajiye komai mu rika alƙur'ani da sunna, to wannan bai san me yake ba. Na farko bai san addini ba. Me yasa na faɗa haka? Dalili na faɗan haka shine in ka ce a rike alƙur'ani da sunna, duk cikin mu da ni da kai, alƙur'ani littafin Allah ne. Waye Allah ya saukar mai da alƙur'ani? Babu wanda Allah ya saukar mai da alƙur'ani. In ka ce a rike sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ni da kai waye ya ga annabi Muhammadu? Ba wanda ya ga annabi Muhammadu. Ta ina alƙur'ani ya zo min? Ta kan sahabbai, ta kan tabi'ai, ta kan tabi'ina, ta kan malamai har ya zo kaina. Ashe alƙur'anin nan ya bi true chain of narration, channels ya biyo ya zo kaina. To in ka ce in sauke duka mazaje, in sake malamai, in rike fahimtar kowa, in rike alkur'ani da hadisi, ma'ana in wurgar da malaman da suka kawo mu. Malam Abul Fatai. That's it. Magana kenan. In kuma ka ce hadisin manzo Allah, ni ban ga annabi ba, kai baka ga annabi ba. To in sake wannan mazajen daga wane tun daga kan manzo Allah har kai na duk in watsar da su in rike hadisi, ni ban ga manzo Allah ba. So kaga ashe cewa wai ka rike Qur'ani, ka rike hadisi, wannan fikira ce ta mutumin da yana jin tsoron ba. To jama'a ka kumanta muna da Malam Alkanawi yana boye a lungu, yana madakata yana jira.
bai zo maka ba sai ta kan malamai. Don haka dole in dai alkur'ani da hadisi bai zo maka ba sai ta kan malamai to dole ka yi haƙuri ka rike malamai. Illa iyaka kawai ka ce kai ba salafe rike malamanka fahimtar malamanka da suka yi wa alkur'ani. Ni ba tijjani in rike malamai na fahimtar da suka yi wa alkur'ani. To wannan shine magana daga ƙarshe kuma da Allah sarki zaki nasiha wa kaina wa dukkan yan uwa. Dan mutum ka je ka yi secondary school ɗinka ko ka yi diploma ko ka yi digiri ɗinka akan addini ba shi yake gwada kasan addini ba. Komai yana buƙatan specialization a bar wa mutane masu ɓangaren addini su yi magana akan addini. Wanda ya san chemistry ya karanta ya jira yaran da kake bayani akan chemistry ya shigo ya yi jawabi shi dai ya ji kawai. Wanda ya san likitanci ya karanta ya jira sai lokacin da ake magana akan likitanci ya shigo. Amma kar mu mai da addini kowane kare da doki kawai zai iya shigowa ya magana akan addini. Wannan raina addini ne. Muna burin Allah ya haɗa kan al'umma gaba ɗaya ya zama da cewa ka yadda da aƙidar ka kana kai na yadda da tawa ina kai amma ba ma kafirta juna muna ganin girman juna. Wannan shine abin da mu muke kira. Allah ya yi mana albarka annabi sallallahu alaihi wasallam kai kuma Allah ya saka maka da alkhairi da irin wannan kokari da kake yi sarki zaki. Mun gode Malam Abul Fatah, mun gode sosai, mun gode. To mun gode sosai, Allah ya tada ni. Assalamu alaikum. Alright. To muna tare da Sheikh Alkanawi. To Sheikh Alkanawi, bismillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So ina wa ga sarki zaki addu'a ta musamman wannan kokari da yake Allah ya saka masa. Amin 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 amin. Yana cewa wai Alkanawi da yake damuna saboda ina ta cewa sarki ai kira na ai kira na. Ai irin wannan shirin ko da ban ce a kira ni ba kamata ya ma a kira ni. Kamar yadda wani ya bayani ya ce kamar yadda wani ya bayani ya ce daga sama ne ake samun matsala ko? Ya kamata yi kenan mu zo mu shigo sai mu tattauna mu ga ina za a gyara. Dole ya kamata a kira ka. Wai wani yana ta cewa akwai wani wanda yake cewa wai ne yake damuna ne kaza ina a kira ni a kirawo ni. Na'am. Ina fata wa kaina zato kyakkyawa san addini ne ya kai ni da haka dan ba gurin bal bane ko gurin kallo ko gurin wani abu. Na'am. Ina fata kuma Allah ya karban mu. Amin. Shi yasa a bayanin da Malam Abul Fathi yayi akwai wa'ansu ƴan abubuwa da zan dan tattauna akai. Gaskiya ne ya kamata yanda ya faɗa idan za mu magana akan haɗin kai kowa ya ajiye abubuwa na san zuciya. Idan abubuwa suke na gaskiya ne ko da daga gurin wani ne ka karɓa. Abin da zai nuna mana haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna mana haka. Na'am. Abu Huraira manzon sallama ya bashi ajiya na zakatul fitr wacce ake yi bayan azumi ta fidda kai kenan. Na'am. Wato shedan ya zo ɗauka dai har dai daga ƙarshe da suka je gurin manzon Allah sallallahu maza sallama da Abu Hurairah ya je gurinsa da safe ya ce yaya kuka yi da wanda ka kama jiya ya kaza sai ya gaya masa abin da shedan ya gaya masa. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace sadaqa wa huwa kadhubun, yace yayi gaskiya amma shi din makaryaci ne. Kaga wannan ke nuna ma in dai gaskiya ne ta gurin kowa ana karba. Ba sai an ce wani dan kaza bane saboda yanzu in wani ya faɗa baka karba ba kai Allah zai tambaye ka zai tsare ka zai ma azaba akan kin karɓar gaskiya da kai. Yawwa dangane da abubuwa guda uku da Malam Abul Fatih yayi magana akan shi ne wai yace da a iyayenmu mun taso babu sabani babu kaza. Gaskiya Malam wannan ya saba wa abin da muka gani a aikace. Sarki Malam dan arewa ne, ni ma dan arewa ne, dan Kano ne. Wallahi sarki tun kafin bayyana kungiyar Izala ake da matsala tsakanin Kadiriya da Tijjaniya. Wanda hatta kai ana ai dan kabalu kafiri ne, dan kabalu kafiri ne. Ka gani da idon ka Malam Alkanawi ka ji ne ko dai ka gani ne? Kai jiyau ne ko dai kai ganau ne? Ganau ne kai. Na san mutumin da yana da farin keke aikinsa kawai a cikin gari yana kewayawa kullum haka zai yi yana kewayawa dan kabar kafiri ne. Hatta kai aka yi rubutu tsakanin Shehu Ibrahim da waɗansu malamai
har ya zo ya yi tahaddi don haka a kawo masa hadisi kaza kaga yanzu Malam Alkanawi ya kuri kace kai ganau ne zamanin Shehu Ibrahim wannan zamanin Shehu Ibrahim sosai har rubuce-rubuce an yi akai Shehu Ibrahim hatta haddi yayi ya kalubalanci dukkanin wanda ya kawo masa wani hadisi da aka ce manzon sallama ya sa Alkanawi ashe ba yaro bane Malam Alkanawi ashe ba yaro bane wai ba sabani ko ba da kai da kin yanka ba ko wai ba a cin yanka ba abin wallahi na san wanda ganau ne inda cewa yana dan kabar kafiri na'am dan haka to maganar malam Abul Fatih da cewa ana zure ba a kafirta ba a komai wannan kuma a matsayinsa na malami idan wani ya ji sai ce to malam ko ba a haife shi bane a lokaci kaza in kuma ya kalle shi in ya ga girmansa sai ya ga wa abin da ya faru to ya aka yi malam kuma ya canja sai ya ce ai abu kaza na ɗaya kenan na biyu sannan malam ya yi bayanin cewa wai dangane da ƙungiyar izala wai ya yi bayani dangane da ƙungiyar izala ok amma a yanzu malam sarki elo na muna jin na ji uwa yanzu malam nura don yana can yana jina wai ya ce wai ka ji a magana ta uwa ni na ce na yi zamani da Shehu Ibrahim na tambaye ka a to wallahi san ban ji maganar ka ba ban yi zamani da shi ba amma ina gaya ma yau ne na zancen kafirta juna aha kai ba ganau bane kai ba ganau bane a'a ni ganau ne yau ne cewa waɗansu suna kafirta waɗansu tsakanin yan ɗariƙa ƙadiriya da tijjaniya okay now understand amma kafin abin ya fara ne tun daga zuwan Shehu da ya zo Kano da har ta kai da tattaunawa tsakaninsa da waɗansu malama sannan abin ya ci gaba da faruwa har aka haife mu muka taso mun ga wannan ana kafirta juna tsakanin ɗan kadiriya da ɗan tijjaniya ka fahimci abin da nake nufi na'am yawa sannan kuma abu na gaba ya ce wai aƙidar izala wai a cikin aƙidan wai musamman ma 'yan tijjaniya kafirai ne wani kuma sai yake ɗauran kai wai sai dai wanda wai bai fahimci aƙidar ba na'am sai tsakanin ibn taymiya tsakanin ibn qayyim tsakanin malamai waɗanda su yan dariƙa ne yanzu suke danganta mu da su sun fado kafin a haifi Sheikh Ahmad Tijjani ma na'am to kaga a yanzu yaya za a ce su waɗancan suna kafirta wanda ma san ba a haife shi ba su yan tijaniya ke kafirta yan kadiriya yawa yaya za a ce kana kafirta mutum wanda a zamanin ka ma ba a rike shi ba kaga abin zai dan wannan okay muna jin kuma yace wai a cikin aqidan mu wanda mu aqidan mu kamar yanda suke faɗi su ibnu taymiya tun daga can aqidan mu ta tawo haka kuma ta tike ne zuwa ga sahabbai har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine mu a fahimtar mu okay aqidan ku ya fito ga ibnu taymiya sosai kuwa kamar yadda ya faɗa wanda ya karɓo daga wannan har an tike zuwa manzo sallama haka a fahimtar mu muke ganin aqidar mu haka take dan haka kaga ba a yi sheikh a wannan ba a yi sheikh shi wanda wa ake danganta masa cewa dariƙa kaza ta tijjaniya ba a yi shi ba lokacin lantana ma a ce to su wa'ancan din sun kafirta shi kaga kila ya iya cewa waɗansu malaman na yanzu su ma kuma sai mu duba mu ga me dalilin kafirtawa shin sun kafirta din sai mu musu adalci sannan abu na gaba ya yi bayani dangane da cewa tijjaniya akwai ta aiki ake dubawa ba suna ba kaza ba kaza ba sarki na tambaye ka wanda daga yau yanzu na nemi izini a gaban jama'a ya kamata zan zo in yi bayani mu me yasa mu ɗan izala mu salafiya mu wahabiyawa ba ma irin zikiri na ɗan tijjaniya wannan yana da kyau zan fito in yi bayani amma kuna zikiri amma ba ku yi irin na tijjaniya muna zikiri muna ambatan Allah muna salatin annabi muna istighfari muna hailala
na'am babu zikirin da ba ma yi saboda haka zan zo da yi bayani me yasa ba ma yi na'am na'am abu na farko shine Allah ne ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama umarni da yi zikirin safe da na yamma na'am na'am sarki idan ka duba a cikin suratu Taha aya ta 130 Allah ke cewa wasabbih bi amri rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha kai tasbihi da tsarkake ubangijinka da yaban ubangijinka kafin kullowar rana zikirin safe kenan wa qabla ghurubiha haka nan kafin faduwar da na yamma kenan a can a cikin suratul ghafir Allah madaukakin sarki yake cewa sabbih bi amri rabbika bil ashiyi wal ibka zikirin safe da na yamma kenan a cikin suratul a'raf Allah ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dun al-ja'r min al-qawl bil ghudwi wal asal zikirin safe da na yamma kenan Allah madaukakin sarki a wata ayoyi da yawa to sarki mu da muka duba sai muka ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da zikirai yayi aiki da irin abubuwan da Allah ya masa umarni cewa ya yi zikirin safe da na yamma da muka duba muka auna da na yan ɗarika sai muka gaba irin wanda yake cikin waɗancan ai hadisai bane malam kamin ka ci gaba malam kamin ka ci gaba naga malam Suleiman daga Usman Suleiman yana ta wai ashe kai soho ne ana ganin ka samari sosai ashe kai soho ne saboda kai zamani da Shehu Ibrahim ashe kai soho ne sosai amma da ana ganin ka wani samari sarki ya kamata ka bashi amsa saboda akwai network ne ni ban ji san da kan ba amma malam Nura ai yana cikin daki da ya ji haka sai yake gaya min cewa uwa da kankana ce na yi zamani da Shehu kaga kuma na gyara zance na kaga yanzu ban faɗa ba duk wanda zai yi adalci tun da na gyara na ce ba ina nufin kaza ba ko da ma na faɗa ya an fahimci haka don saboda ka'ida ta malamai lazimul qawli laysa bi qawli na'am yawa dan haka kuma ni nayi iqrari nace ba haka ni nace ba kuma malamai suna cewa al-iqraru sayyidul adilla masha Allah ni ban ce na yi zamani da Shehu ba ni dai na ce hayaniyar sabanin ya faro ne tun a zamanin Shehu kuma aka haife mu ni na ga sanda ɗan kadiriya da ɗan tijjaniya suke kafirta juna na ce ga launi ne ba wai ke ba ne na gani na ji kuma kaga dan haka a ce ruwa sabani sai da kungiyar izala ta zo sannan ake kafirta juna a kowa wanda nake wannan magana shi ya san abin da nake faɗi in dai babba ne ya san abin da nake faɗi ya faru aka ne dan haka ina magana da haka muna da zikiri na safe da na yamma wanda ba a kansa zan yi bayani ba ina so zan samu lokaci wanda zan zo in baje me yasa ba ma zikiri irin na 'yan dariƙa wanda insha Allah a sannan ne a ranar za a ji dalilai na wanda kuma duk malamanmu suna kai haka a ƙarshe dangane da cewa muna kafurta jama'a to gaskiya ba zan iya cewa ɗan uwa ko ba su adalci ba ko ƙarya suka yi ko kaza naga mutane na zanawa nan ga cewa wai maganar da Sheikh Abul Fatah ya faɗi gaskiya ne amma kaman ka zo kana juya maganar wai zaka yadda a hada ku da shi ina ka yadda a hada ku da shi akan tebur cewa maganar sa da kake cewa ba haka bane malam sarki na'am malam sarki abin da yake faruwa kai ne shaida tun da yanzu ka yi magana a bakin jama'a aka ka zana malam sarki na'am dan Allah lokacin da muka ce za mu yi muqabala da daktar ya zo ne masa tambaya haka ce na shirya a haɗa ni da wani kasan mun yaka da kai Allah ka gaya wa jama'a ta yaya hannu yadda aka zauna dan Allah da wanda zami me ya ce ma da kyar ne sai da ka shawo kaina ai ce ma saboda ina da ƙa'ida amma mu aje wannan mu aje wanda zamu zauna da shi na'am dukkanin wanda zamu zauna da shi a ƙa'idar aqida ta sai na auna shi a sikeri zai mun adalci ni ma zan masa adalci
na'am kamar yadda wannan aqidan mu ne haka ɗaya daga cikin malaman mu Imam al-Qahtani yake faɗi a cikin wannan dinsa nuniya nasa yace nazir adiban musifan laka aqilan wansifu anta bi asali ma tarayani saboda haka sai ka aure mutum da sikeli wanda sarki da ka gaya min da wanda zamu dan Allah ba na gaya ma nace a'a a samu wani ba dan haka yanzu wani ya zo ce in yi da wani ko in yi da wani wai shehu abul fata ya zo magana da ya sauka shi ka hau kana tantance maganganunsa kana cewa ba haka bane to why not magana kan da shi shek abul fata yake sai ya cewa haka ne yanzu wai zaka yadda a hada ku ga ka gashi kowa ka hujojin shi abin da yake faruwa abin da nace ba haka bane shi ma ai magana ne okay yanzu na zo da magana su kuma jama'a suna da hankali wanda suke sun mayyanta abin da nake faɗi in gaskiya ne sun sani wanda kuma yake yaro ne zai koma wannan an ba shi ilimin da zai koma gurin iyayensa ya tambaye shi wai abu kaza an ce akwai shi na'am kaga ta nan sai ya tantance da magana ta da maganar shehu wanne zai ɗauka okay yawa kaga dan haka wannan ba shi da bukatar ko a ce wai za a zauna ko a ce a yi kaza okay dan sarki ina da wani abu wallahi ba da ban wannan maganar ta zo ba wallahi sun mata la da zan gaya ba na'am amma Allah ya ga zuciyata sarki na'am wallahi duk zaman da zan yi da mutum na'am sosai kai makata mun Allah ya ga zuciyata ina so ne na'am ya fahimta ko na fahimta saboda sarki wani abu da na fahimci irin zama da ake yi na'am shehu wani sai kaga sarki shi burinsa a ce ya fi ƙarfin wani ya kada wani sosai dan haka yanzu izala an mata kaza sosai kana da gaskiya na'am idan dan izala ya zo ya zauna dan dariƙa ya zo ya zauna idan dan dariƙa aka ga hujjojinsa sun fi na dan izala ba shi ke nuna cewa ya fi ɗan izala dalilai ba dan a cikin ɗan izala akwai wanda suka fi shi karatu na'am haka kuma idan dan izala ya zo in ya fi ƙarfin dan dariƙa ba za a ce duk ɗan dariƙa ya gama da su ba su da hujja saboda a cikin ɗan dariƙar akwai wanda suka fi wanda ya zo ya wakilce su ilimi na'am ka fahimci abin da nake nufi na'am to gaskiya ne abin da yasa ka ga ban fiye wannan ba amma in dai mutum zan ma adalci kai min adalci wallahi wannan ina maraba da in zauna da kowanne ne amma abin da na fahimta waɗansu abubuwan sarki na'am kamar yadda na gaya ma ran nan wani abin da yake faruwa sai kaga wallahi sarki babu wanda ya zo yana karatu a nan wallahi sun matallahi ban ya yi kuskure da larabci ba wow sarki babu wallahi sarki babu shehu gyara maganan ka hada babban shehu mu shan asar sunna na zuwa nan fa na rantse da Allah ba wanda ban ji yayi ba shehu hada babban shehu mu shan asar sunna Malam sarki kenan ni ai rayi ma umumi ban ga game ma ba ban wannan babban ce na ware ma ai wani ba to amma abin da na fahimta game da kai amma na understand magananka wato bima na magananka baka ci da kanka ciki ba ka gwada cewa kaman kowa na kuskure masha Allah masha Allah magananka akwai hankali a ciki akwai hankali cikin magananka na'am wani zubin musamman ƴan uwanmu ƴan ɗarika wallahi sarki akwai abubuwan da ba kurakurai bane a cikin nahawu na'am amma sai ka ga mutum saboda wani ya fahimci idan aka zo ana tattaunawa da shi maganan ka akwai hankali ciki sai ya ce to ai ka ɓata ma larabci kaga yanzu ya karkata hankalin jama'a a yanzu ba abin da zai faɗa za a hango ba sai a ce ma ai bai iya ba larabci ba kaga ya karkatar da hankalin waɗansu maganan ka akwai hankali ciki gaskiya ne wallahi to wannan abin sai abin da yasa ka ji na gaya ma haka malam nura shine ya zo yayi karatu dangane da cewa shine ya zo yayi karatu dangane da ganin annabi sallallahu alaihi wasallam a farki sarki kai kanka ka ji karatun
karatun Malam Nura. Haka ne. Jama'a sun ji karatun Malam Nura. Haka ne. Amma wallahi sun matallahi da naza an yayi kira zai yi waya an ce wai sai ya gyara larabcin wai bai daidai ba. To abubuwan sun faru kamar mutane hudu sun yi haka. Sai na fahimci a wannan abu wa an haɗa gwiwa ne don haka mu ringa fakewa da sun ɓata larabci. To kaga in dai za ka zo ka zauna da wanda shi daman akwai abu a ransa ko ka yi kuskuren ko san ba kai ba zai ce ka yi kuskure ya karkatar da hankalin jama'a to me amfanin ka zo ka zauna da shi. Okay, wato kai kana okay shewa alkarwai kana nufin cewa kaman ko an yi zaman ya kamata a yi adalci a manta da batun larabci a yi adalci kenan. To ai abin da yake faruwa kamar yadda na ce ma sarki. Wallahi idan zan kama mutum da kurakuran larabci to topic din da nake magana a kansa wallahi sun masallahi ba zai tattaunu ba. Dan za mu tsaya ne a gyaran larabci mai point kuma mu bar shi a gefe. Dan kowa yana kakkawa. Na'am. Kowa na afkawa gaskiya ne. Kowa yana yi to amma abin da yake faruwa kaga in dan auna ma dan wata magana wanda idan na gaya ma dukkanin wanda yake sauraro na da kai kanka kaga malamin da ya zo ya karatu jiya to wallahi malam sarki ba wai ko tona ba ko me na sai in ma ina yi ko na'am amma wallahi ina jin da ba wai yana nan zai iya ma ya haɗi zuciya ma ya mutu ina zuwa yanzu kana nufin malami na da ya zo karatu jiya kai ka ga mistakes shi malami na da ya zo karatu jiya kai ka ga kuskuren shi ne wa kusakuren shi so wallahi sai in lissafa ba da ban kan ƙarya ba zai in ce zai iya lissafa shi me yayi maka ya kai batun shi ya shigo nan malami na me yayi maka kaji da bugo waya dan Allah ka ji na yi maganar larabci ban yi saboda ba wannan ne a gaba na haka ne ba kai ba gaskiya ne da muka zo muka tattauna da shi na'am wallahi summa tallahi malam Nura ka tambaye shi ya karanto abubuwa na larabci ya yi kuskure da yawa amma malam Nura ayyana ce mun bu kaza kai ai ya ce abu kaza abin da nake cewa da malam Nura ka gaya masa ka tambaye shi bai cewa nake masa ba wannan ne mu ya zo nan da ruba don kuma ka da gyara larabci za ni abin da na fahimta ba mutum in ba shi da dalili ne wanda ka kawo dalilai ya ga cewa sun fi karfin na wajensa to yanzu idan ya fara magana saboda ya karkatar da hankalin jama'a sai ya ce to ai ka ma bata larabci to yanzu idan jama'a suka zo yanzu duk abin da za ka faɗi ba za su ɗauke shi a matsayin dalili ba cewa za su ai mutumin ma da bai iya larabci ba kamar na yi dariya akwai abin da ka turo mini ka ce in je gani lokacin da aka yi program da kai da sunan shi nan Malam Junaid gaskiya akwai abin da ya baka dariya ba mu dariya da ka zo kana wazi wa shegari shi wani zai wai Malam Alkarawi ya gaji yan jiya shi na ga to wani aiki aka gaji kaga kuma irin wannan abin sarki kai ne shida aka ne daga cikin abin da ya sa sarki na'am tattauna wannan kaga ina wannan dinta sarki kai shaida ne na'am bayan tattaunawar cin mutunci ke biyo baya Allah kiyaye insha Allah wannan zamu duba mun tattauna ta kasa mu zo mu yi wanga tattaunawa da iko Allah shi yasa bar mu doki wasu kuma she mu kankare magana ni da kai ta kasa Malam Abdul Fatai dai Malam Abdul Fatai kana kallon mu in kai ready Malam Abdul Fatai masoyi na shehu na in kai ready ka zana muna yes mu ga Malam Abdul Fatai ya zana muna yes akan wannan program in yayi ready amma shehu na Shak Alkarawi na yi fira da kai ta kasa insha Allah bari mu doko wasu kuma insha Allah Shak Alkarawi masoyi na ba akwai wani abu da na so na faɗi na'am wanda yana da yin kamar yadda Malam Abdul Fatai ya yi bayanin cewa ana kafirta jama'a to kaga ni abin da nake ta lura da shi shine a cikin littattafanmu musamman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi maganganu da yawa dangane da ka nuna wani ka ce kafiri ne in ka duba a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 12 shafi na 466 juz'i na 12 shafi na 466 yake cewa walaysa li ahli
an yukaffira ahadan min al-muslimina wa in akhta'a wa ghalifa yace baya yiwuwa wani ba shi da haƙƙi ya kafirta wani daga cikin musulmai ko da yayi kuskure ya kuyi mana alkanawi sai ya kan layi ya kuyi sai ya kan layi ya kuyi Sheikh Alkanawi sai ya kan layi kaka sauka Sheikh Abdul Fattah ya kira mu anan a Tijjani, ina son bashi speaker sannan. Sheikh Abdul Fattah ya kira, ina dala kuma da bashi speaker sannan. Ban iya magana sarki zaki. Zaka yi magana Sheikh Abdul Fattah, muna jin ka. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki na kira waya daga baya na ji akwai wani bawan Allah da ya hau haka. Na'am. Yana magana wanda kila alal akalli bai da ilimin abin da ya faru a da na tarihi. Na'am. Sannan kuma bai da ilimin menene waqi'i. Na'am. Da kuma magana wanda ni da na tashi a cikin magana ta ban ambaci sunan kowa ba saboda mu ba mu da matsala da shakhsiyat, ba mu matsala da mutane da afkar muke da matsala. So abin da yake akwai duk da ya fito ya yi gyara a cikin maganarsa shi wannan bawan Allah da kake waya da shi ya fito ya yi gyara ya nuna cewa bai rayu da Shehu Ibrahim ba. So tun da bai rayu da Shehu Ibrahim ba ya yi gyara ya nuna dai abin da ya ji jiyau ne ba ganau ba. So dangane da fikira kwaya ɗaya da yi magana akan zamanin Shehu Ibrahim na cewa a zamanin Shehu Ibrahim ya yi littafi, wasu kadirawa sun yi littafi an kafirta juna. To alal akalli dai duk littattafan da aka yi da surafawul malami radu asinnatul awghad da na su bangaren kadirawa duka muna da su a hannu mun karance su min khilafin ila khilafin daga farko zuwa farko. Ba mu ga yadda shugaban radiyallahu ta'ala ya kafirta wani bakadire ba mu ga yadda wani bakadire ya kafirta wani batijjani ba. Abinda muka sani shine fahimta ne, wannan ya fahimci kaza wannan ya fahimci kaza a matsalan qabdu da sadam. Wannan ya jawo Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a fadar sarkin Kano masu ma Shehu Ibrahim tarjama shahararru guda biyu ne. Wanda yake wa Shehu Ibrahim tarjama na farko kafin dukkan batijjani Shehu Muhammadu Nasir Kabara ne, wanda shine limamin fada a lokacin. Shehu Muhammadu Nasir Kabara wanda shine shugaban Qadiriyya na Afirka shi yake wa Shehu Ibrahim tarjama. To ga kuma ka fito kana nuna a sun kafirta juna na ɗaya. Na biyu shine ga Shehu Muhammadu Nasir yana da waka na hatu tawqatan min tawqi agsani wanda yake wake Shehu Ibrahim. Yana cewa abuka Ahmadu wal muktaru jadduka wal jilani abuka fafkar ayya insani la wannan Kano da ratman hallafi ha karrat sujudan wa darat fauka kiwani. Da Kano ta san waye Shehu Ibrahim ya sauka a cikin ta da ta fadi ta yi sujada saboda girmama Shehu Ibrahim. Bakadire ne da yake gaya Shehu Ibrahim wannan shugaban Qadiriyya. Shi kuma Shehu Ibrahim yana cewa fazaka lin nasir za'imul qadiri fa huwa muhibbi mukhlisan wa nasiri. Wannan shine Nasiru shugaban dukkan kadirawa na Afirka. Ta huwa muhibbi masoyina ne mukhlisan tsantsa wa nasiri kuma ne taimako na ne. Ka ji fa irin maganganun da yake tsakanin kadirawa da tijjanawa. Kuma waye tijjana wannan ni ba tijjani ne. Na san yan uwana kadirawa. Wanda zo ka ce mun wai a wancan a lokacin Shehu Ibrahim an samu kaza ana kafirta juna. Abadan ba za ka taba jin wannan ba. Sabani idan kuma lokaci yayi. Sannan fikira ta biyu afwan maganar da na yi na cewa wasu malamai ina tsammanin shi bakon naka wannan beji ne nake faɗa ba maganar Ibn Taymiyyah na kawo, ban kira sunan Ibn Taymiyyah ko na kira sunan wani malami ba nake cewa sun yi magana akan Shehu Tijjani. Abadan malamai biyu na kira, Bin Baz da Usaimin. To Bin Baz da Usaimin kafin a haifi iyayensu an haifi Shehu Tijjani. Bin Baz da Usaimin kafin a haifi iyayensu da kakanninsu an haifi Shehu Tijjani. Idan Shehu Tijjani Ibn Taymiyyah ya riga Shehu Tijjani zuwa, shi Shehu Tijjani bai riga Bin Baz da Usaimin zuwa ba. Kuma fatawa allajnatu da'ima wanda suke bada fatawa a zamanin Ibn Taymiyyah aka yi ta, ba a zamanin Ibn Taymiyyah aka yi ta ba. Waye ne shugaban ta? Bin Baz ne da su Usaimin membobi a cikin ta da sauran kaza. Wannan lajnat da nace a cikin akwai fatawar kafirta Shehu Tijjani tana nan tun zamanin Ibn Taymiyyah, ba ta nan a wani zamani take? A zamanin su Bin Baz su Usaimin suke. Wannan shine magana da nake yi, ba na magana cewa na fi son mutum zai yi magana ya dinga tahqiqi,
yana dakkake ya ci tukunna tarhamiya da gaba ta sa shi ya dinga jin abu ba daidai ba, ya ji me aka faɗa. Wannan kenan. Sannan batun muna ta gaba. Na ga yan uwa kamar yadda ka faɗa a fejinka. Kuna batun cewa a yi mukabala. To abin da yake akwai matsala guda biyu a nan. Ba ni da mushkila kwata-kwata da dukkan wanda za yi mukabala da shi. Babba ne ko karami ne ko kaki ne yanzu aka haife shi. In yana challenging din Tijjaniya akan wani abu, in yana ganin bai iya gwarawa da mu ya fito. Ya fito. Bai magani. Shikenan. Ciwon sa bai magani. Tare da cewa kana ji sarki zaki. Duk kowane ne kace? Kowane ne? Kace kowane ne? Kana ji saurare sarki zaki. Muna sauraron ka. Tare da cewa su waɗanda suke kira suna magana har a zuciyarsu sun san mu ba ta hannun su bane. Wannan shine ta hakikatan. Sun san nistawan karatunmu da nasu ba ɗaya bane, ba muna faɗa don alfahari ba, muna faɗa don abin da yake waƙi kuma ta haddisan bi ni'matillahi wala fakara. Hatta wanda suke kira malamin su shi ma ya san ba su abu bane, ba su ba. Wanda suke cewa malamin su wallahi yana da itikadi a zuciyarsa 100% ya san ba su abu bane. Ko wajen jan bakin, ko wajen fahimtan, ko wajen karatun, ko wajen yawan littattafan, komai Allah ya fifita mu a wannan bangaren sama. Bai zan farawa san da zuwa. Amma idan mutum yana ganin cewa ya yi kwari, yana ganin kafarsa ta ya fara dabo a harkar karatu, yana ganin zai iya kara da mu, ba laifi fili ne, ayyana maudu'i, zana ka zo a haɗu ba komai. To shi kenan. Sannan matsala ta ƙarshe. Na'am. Batun gyaran larabci a jiran jama'a su jinan da kyau. Na'am. Gyaran larabci da ake musu gyaran larabci gaskiya ne ba su iya ba. Suna da rauni kuma na yi ittifaqi da shi wannan da yake magana da kai yanzu. Na yi ittifaqi da shi ana samun dukkan malamai su yi kusakurai. Amma kuskure akwai kuskuren na'iya akwai kuskuren jahilci. Akwai kuskuren na'iya akwai kuskuren jahilci. Misali dan na yi magana akan wani kuskure wanda misali baki na yayi tsauri, na yi dakan wasali, na yi kaza, wannan ana samu daga wajen malaman da suke na sama da mu, ba zalla ce alƙalami tana da zalla, kowa yana baki harce yana da zalla. Kowa kamar kan da malam alkanawi ya fari, wai kowa na mistake. Haka no ya fari. Kowa yana mistake. Amma akwai mistake din kuma sarki zaki daga kayi kana yi ana ji kawai wannan mistake din an san baka sani bane, jahili ne kai. Bari ba da misali. In ba da misali. Misali ɗaya daga cikin malaman su da ake mai magana ya ɗauko littafi a hannunsa, almawahibul ladunniya, wannan littafin ya ɗauko sa. Wannan littafin da ya ɗauko sa sai ya zo yana cewa ga littafin a hannunsa, kuma yana kokarin ya gwada ya karanta me yake ciki, amma yana cewa almawahibud duniya. To kana jin wannan ka san kawai mana abul fatai na ga yan waye mu yan salafiya suna da cewa yau an nemi kamar hadin kai ne. Wai zancen ka na yau wai yana zafi a kansu, wai bi mana yau a sassauta cewa kamar a tunda yau ana neman hadin kai ne, kamar ya je musu kamar disrespect. Dama mu muna neman hadin kai, wato sarki zaki kana ji ba batun zafi bane, tun wancan karan nake son in ba mutane uzuri. Kowa da irin yadda Allah ya yi shi yake maganar sa. Yanzu bari in baka misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi aka rawaito idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana ta akhuzul hidda, zafi takan dauki annabi zaka ga yana zafi, yana gumi, yana buga yatsunsa, babban yatsarsa ko sabbabarsa yana buga ta a tafin hannunsa, wazi kuma yake yi, amma za ka ga kamar yana wa'azin yana yin irin wannan, tare da cewa a duniya babu mai saukin hali irin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma su sahabbai sun fahimci manzo Allah wani sako yake da su, to yanayi na ne ni in ina magana haka nake magana. Wato jama'a ina zuwa bari na explain ma jama'a wato Sheikh Abdul Fatah yana wai shi ba arrogant person bane, amma kan da yake magana kenan. Amma watun wannan tun sai su ba da wannan uzuri, wai shi ba arrogant person bane. Sannan kuma sarkin zaki. Na'am. Ni kana jina sarki zaki? Muna jin ka. Bai iya fitowa irin na misali yadda wasu salafawa za su fito yanzu. Suna magana wane kaman dan uwanmu, kaman kaza wane malaminmu, kaman kaza wane amma an ka ja gefe ka jawo baki ka kafirta su.
amma kuma saboda kana so ka nuna wa duniya kuna da haɗin kai in ka zo kuma harce sai ya canza. To ni ba na irin wannan mujamala. In ina kinka da wani abu kawai zan gaya maka ina kinka. Na'am. Yau ba ƙarya a cikin lamari na haka nake. In akwai abin da bai bubba na sanadiyyanci zan fito in ce wannan bai yi ba. In bata ne in ce bata ne. Ba ruwana da ta yi maka daɗi ko kar ta yi maka daɗi da ka ce mai girman kai da karka ce wannan kai ta shafa. Kawai abin da na sani shi zan faɗa. To kaga in ni bai iya wannan irin ƙarya kuma bayan misali a ce na ce maka a wane malami na Allah ya saka bai da alheri an jima kuma na je na ɗauko littafi na karanta na kafurta ka to kaga wannan nayi shiru. Sosai. Kawai in wuta ce a tsakanin mu kasan wuta ne a tsakanin mu in sanyi ne a tsakanin mu kasan sanyi ne a tsakanin mu ba mujamala yawwa ba mujamala in za ka yi ta a gurin da ta dace gaskiya in za ka faɗe ta kawai walau kana murran kawai kulil haqq walau kana murran ka faɗi gaskiya ko ɗaci ne da ita da haka yan uwa salafawa da suke ta wannan su hakuri yanayin magana na kenan kuma ni ba na iya koya a itikadi na dangane da su da fahimtar da na yi musu maganar da nake so in faɗa ka kaɗe ni sarki zaki to muna jin ka aminci da shi ne larabci da ake faɗa Allah ya yi magana cikin Qur'ani inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun mun saukar da alqur'anin nan balarabi saboda ku hankalta ku gane me Allah ka zo kana kira zuwa ga alqur'anin nan an saukar da shi da larabci ya zamana kuma baka iya larabcin nan ba kace kuma zaka kira zuwa ga alqur'ani wannan akwai gwari a ciki na ɗaya kenan na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a China aka haifi annabi ba a India aka haifi annabi ba a Bangladesh ba an haifi manzo Allah a cikin garin Makka balarabe ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da larabci to in ka zo zaka yi magana akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dole ya zama na cewa ka iya yaren da annabi yake magana da shi shine larabci amma ka zo ka ce min a'a za ka nuna min alkur'ani ko za ka nuna min sunna kuma da alkur'ani da sunnan nan din larabci ne kuma kai baka iya larabci ba bayan da za yi bi makaho ba zai taɓa yiwuwa ba to mun gode shi ne aqida sannan kuma magana ta karshe ibnu taymiya a cikin ittida siratal mustaqim littafin sa ya kawo maganar nan mun karanta ya faɗa cewa larabci saninsa wajibi ne ga wanda yake son ya fahimci alkur'ani da sunna domin alkur'ani da sun ne da yaren larabci inji ibnu taymiya yace to labudda duk wanda zai magana akan alkur'ani wajibi ya iya larabci har ya kawo maganar malaman usulu da suke cewa ma la yatimmu wajibu illa bihi fa huwa wajibu da abinda wajibi ba zai cika ba sai da shi wannan abin wajibi ne yace to alqur'ani da sunna ba a fahimtar su sai da larabci don haka sanin yaren larabci wajibi ne amma da ko mutum wajen fa'ili game da shi maf'uli majruri game da shi mansubi irin waɗannan abubuwan dole ne tsakani da Allah a yi magana kowa yana kuskure ina kuskure wane yana kuskure kowa yana yi amma kuskuren na rashin iyawa ko kuma kuskuren a'a zalla ta harci wannan tana kama kowa to ya hakuri kaka sauka mala alkana ruwa zai magana ya hakuri kaka sauka tambaya ɗaya sarki zaki duk wanda zai shigo ka tambaye shi a ina ya gani a rubutun ɗariƙa malaman ɗariƙa sun ce ba ƙadire kafiri ne ko a ina ya gani malaman ƙadiriya sun ce ɗan ɗariƙa kafiri ne wannan tambayin muna dole gashi mun kawo baitin Shehu Ibrahim yana yaban shugaban ƙadiriya mun kawo baitin shugaban ƙadiriya yana yaban shugaban Tijjaniya Shehu Ibrahim to a kawo mana yadda aka ce sun kafirta to muna jin ka mala alkana na sai magana da kai sahabbai ma ana samu wanda ya fahimci kaza wanda ya fahimci kaza amma ba fahimta na kafirtawa mushrik mubtadi dan bid'a kaza ba za a yi sallah a bayan ka ba wannan kasan nan bata san shi ba sai zuwan izala masha Allah wannan kasan nan bata san shi ba sai zuwan izala masha Allah to mala alkana muna jin ka mala abul fatah na jin ka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam shehu farko dai kamar yadda malam yayi bayanin cewa duk wanda zai fito to tabbas ni na amsa wannan kira amma ina so ne wa malam nasiha tsakanin ni da shi very good dan Allah ya zama to cewa niyyar shine fahimtar da jama'a gaskiya dan Allah na'am don Allah ya ce sa'annan kuma idan muka zo tattaunawa za mu sa ka'ida na'am tabbas idan wurin karanta larabci ne kaji mutum ya bata
batawa irin dan wa abin da yake faruwa sarki duk wanda ke ɗaukar wannan littafi ya karantu sarki dole kai kusuri sosai saboda dole an sa ma lokaci an ce lokaci kaza ne ya tayar ɗinka kana gaggawa kana so ka faɗi waɗansu abubuwa a wannan lokaci to wallahi kowa ya kai sai ka yi kuskure sosai kuma sarki abin da yake faruwa dan Allah malam ya tabbatar da cewa su ma suna kuskure kowa yana yi amma me yasa mun ba ma gyara musu sai su ne suke gyara mana kuma malam ya ce shi ma kowa yana yi to bari ka wannan alamar tambaya ce na'am kuma sarki da yayi magana malam da kai magana cewa kai a zamani ko in kawo littafi na yi bayanin nan ina jin malam ko sallah nake bayanin ko yana gefe bayanin da ya ce sabanin tun lokacin shehu Ibrahim ya faru wanda kan bayyana ka tabbatar an yi littattafai a kai amma na ce ba da ido na ce na ji na gani akwai wanda ke kewayawa cikin gari yana ɗan kabari kafiri ne kaga kenan yanzu ni ba na ce ko a cikin wani littattafan ko wani ya ce cewa da kafiri ne don wannan saɓani ba a'a na gani ne waƙa'iyyar na gani wanda ke kewayawa yana ɗan kaza kafirai ne ni na gani ne kaga yanzu da na faɗa yanzu waɗanda suke waɗanda ko sun kai shekaru na ko sun fi ni idan ma ƙarya ne sun sani idan ma a'a gaskiya ne sun sani suna ji kuma shi ma malam ban yi sani ba ko a'a ko a garin su ne hakan bai faru ba haka kai iya masa uzuri amma ni dan Kano ne a Kano kuma na ga haka ido da ido to salamu alaikum sarki wa alaikum salam to na aji jawabin da Allah ya saka mai da alheri yawa sai ka wannan wai bai karkare ba malam Abdul Fatah wai bai karkare karkare malam Abdul Fatah cewa kai ɗan salafiya mu kuma a wajen mu Ibn Taymiyyah ma ɗan salafiya ne sannan a wajen misali ne sai ya kawo yace Ibn Baz ko kuma Usaimin amma ta yi ɗan salafiya su a aqidar su kaga wannan yanzu ɗan salafiya su a aqidar su Ibn Taymiyyah ya shiga ciki dole ni kuma idan na kawo kun kuma Ibn Taymiyyah bai shiga ciki ba to me yasa sarki zaki idan sun zo suna magana suna so su tabbatar da wani abu na aqidan sai su ringa kawo Ibn Taymiyyah shi ma ya ce kaza a littafi kaza a littafi kaza din shi ba dan salafiya bane gaskiya ne sannan sarki dan Allah ma da yanzu malam da kawo min inda saboda mu muna da wani bambanci muna da dawabitut takfir akwai takfirul mutlaq akwai takfirul muayyan takfirul mutlaq sarki shine wannan takfirul amal ka kafirta aiki wanda yake kaza kamar da Allah ya ce was-sariqu was-sariqatu taqta'u aydiyahuma duk barawo ya shiga ciki duk barawo ya tashi daga ciki saboda amme amma gurin akwai wanda in yi sata wanda ba za a yanke masa hannu ba kamar yaro kamar wanda yake da shubaha yana bin mutum bashi sai ya saci daidai wannan abin da yake bin sa kuma ya kai hannu sabon da za a sare masa hannu wannan saboda ka'idar malamai da suke da shi na fikihu shine al-dudu wannan shine yaya wannan kaga uwa da dai a wai karshe malam da Allah ya dan kamun inda Ibn Bas ko Usaimin ya ambaci sunan wani ya ce masa wada kafiri ne ya ambaci sunan wani wannan shine takfirul muayyan ka nuna wani sarki jiya a cikin littattafan ni da na turo ta nan ai na turo littattafai maganan ka gaskiya ne daga cikin malamin wanda yayi littafi ya sa masa al-mu'taqad as-sahih al-wajib ala kulli muslim i'tiqadi daidai gabar da yake cewa wa takfiru haqqun lillahi ta'ala yace fala yukaffaru ahadun musawai ta magana mu Allahu wa rasuluhu na'am yace kafirtawa haƙƙi ne na Allah haƙƙi ne na manzon Allah mala ba a kafirta wani shehu na mala alkarawi saboda wannan zance
ka yadda za a yi wannan mukabala shi ma ya yadda za a yi wannan mukabala da mu sawaita maganar mu ya so mu doko malam Garba da biyu ya so mu ta bari ya magana don Allah ku bari mu sawaita wanga magana don Allah Sheikh Abdul Fatah muna jin ka ina ya gama kawai magana da zan yi to muna jin ka tun da shehi ai ya gama kaga shehi magana da zan yi abin da yake akwai sarki zaki na'am shi malamin da yake ta kawo tabdirul matsalar tabdirul wane ne muqayyad muayyan waye da sauransu da ya san wannan ka'idar da ya fara dabbaka ta akan maganar da yake min na cewa na ce salafiya sai na zo na ce bin Baz da Usaimin da na kira salafiya umumi amma da na kawo sunan bin Baz da Usaimin na yi ta ko ban yi ba na yi ta da kaga da ya san ka'idar da yake faɗa yanzu da ya fara dabbaka ta akan kansa da shi wannan da yake sannan abu na biyu da yake cewa a kawo mai gurin da wai malaman da kai suka takunta sarki kana ji ma ina jin ka Allah da yake ta kawo mai gurin da malamansa suka kawo da tijjanawa wannan ya fi a irga ba za su irku ba suna nan daga cikin fatawar allajina da'ima ba rike nan fatawar ba wanda har mutum ɗaya daga cikin mutanen garin su ɗan uwan shi ne magana wanda ke kwanci Anas Salafi a Ghana ya fito yake karantawa yace lajina da'ima ta ce min yanku na bar kai magana kuma jama'an tijjanawa su ne mafi kafirci akan dukkan wasu jama'a da suke cikin musulunci wannan baba da wallahi na ga imani wanda kuma waye ya tara aswa allazi ya tara aswa hadhihi lajna huwa bin Baz ne yake jagorancin wannan sannan kuma tun da ya faɗi wannan magana ai akwai shi da dama da yawa shi yanzu yana nufin ya ce duk malaman sunnan yana Najeriya wani ba ai ganganci ne kana Najeriya malaman nan yanda suke kafirtawa yanzu barin ɗauko maganar sarki zaki yau din nan kana ji na na'am zan turo maka maganar Abubakar Mahmudu Gumi zan turo maka maganar Sama'ila Idris a izala su ne ƙwaruruwa ai ya ce shi nan izala ne to duk izalar ka waɗannan iyaye ne su Abubakar Mahmudu Gumi da Sama'ila Idris zan turo maka yanzu na gina aje waya zan turo maka within a seconds to ka sa duniya su ji abin da Sama'ila wallahi turo na saka within a seconds kafin ka gama program din nan yanzu zan sa maka na tura wallahi na post ba na kada yi magana na post a jimriyarsa yana yanda ke kafirta tijjaniya yace tijjanawa ma suna daga cikin yace me ya tsammanin ahlus sunna idan suka zo suka zaɓi ɗan ɗariƙa ya zaman to shi ne shugaban walai mushrikai suka kira mu da wannan cewa ba wannan yin danganci yanzu kada kuke yin ga don Allah kwata da hankali yanzu haka da ku za mu yi wanga mukabala shi yasa don Allah ku bar mu kwata da hankalin mu anan ya so ka na'am ya gaya maka saboda ni ba na son ban dinga bata aiki na wajen yin magana da shi nagode wa alaikum salam Sheikh Alkanawi wani topic kenan wani abu ne topic mun manta ba malam Alkanawi muna son kai ka ba topicin suna ya sada topic wa alaikum salam malam Alkanawi kana magana da malam Nura ne kai tsaye yanzu malam Nura to sarki zaki malam Nura da Allah da ka ba malam Alkanawi ya ba mu sunan topicin ya so ya ba da topic ne adalci a wani magana to malam Sani Alkanawi ne yake magana Abul Fatih Sani At-Tijani ya kuso yayi magana haka ne kuma yayi magana da tana bukatan a waru sarki zaki warita a san da ake warware ta sosai na'am wannan dukkan yi ba da lokacin magana da su shi ne ta kudin da yake son tattauna yake mala gaskiya yanzu mala Abdul Fatai insha Allah mun kira ka mu gaya maka topicin mun gaya kan nan sosai in ku bi kuna magana babu fahimta don Allah da Annabi masha Allah mun aje kamar Abdul Fatai mun doke ka insha Allah kare insha Allah saurari maganar da'i magana ta adalci sosai kana da gaskiya ina zuwa malam Nura very good
Tijani yana kokarin dagula hankalin mutane, yana kokarin kawo falsafar da ba za ta tsayu ba. Na'am. Saboda maganganun da yake wai ai cewa wai yayi magana akan salafiyya sai ta qiyidi da bul. Na'am. Me ta qiyidi anan? Kana magana akan umumi da babu cin karo tsakaninsu, su ɗan salafiyya ne, kafa da kalmar salafiyya akwai tadakuli tsakaninsu, akwai ta'awudi ne balantana ya kasance taqlidi. Wani irin magana ne wannan. Wani ba ma fahimtar ka'idoji ne na malamai. Sannan kuma da kai magana akan cewa wai wannan maganar ka misali ka baya kana cewa kai taqlidi. Haka ake fahimtar larabci, kana bada misali ya shek, sannan kuma kana cewa kai taqyidi, sannan kuma da kai taqyidin anan ma idan muka tsare ka muka yi mutalaba da kai cewa ka kawo wanda suka kafarta at-takfirul muayyan, yanzu malam zaka iya kawowa wanda Bin Baz ko Usaymin ya kaffara at-takfirul muayyan anan yanzu ka kawo mana. Na'am. Sannan kana magana ana magana ga aqidar yadda take, kana magana akan wasu abubuwa da wasu ashkhas suka yi. Na'am. Ka karanto mana a cikin littafin magabata waɗanda suka ce wannan aqidar ahlus sunna ce at-takfirul muayyan ya halatta. Na'am. Amma kana ta yawo kana beating around the bush, sannan kuma kana cewa ka kawo dalili. Wallahi ban so in saurara mai magana, ka san nawa hali na bane sarki zaki. Ya kuri. Magana ne cikin nutsuwa. Amma shi wannan mutumin wurin tsarin sa ga baki ɗaya hayaniya ne kuma yana da awar ilimi. Kuna maganar cewa wasu ba su je wai suna da guntun karatu, kai da Islamic studies ka karanta, ka zo kana gaya mutane waɗanda suka yi karatun shari'a, haka ake yi. Na'am. Sannan kuma a nan ka yi maganganu ga baki ɗaya na hayaniya, ana ƙoƙarin a tattauna a bisa tsari na karatu, ka kawo abin da amne, sannan ka kawo misali kana cewa ka yi taƙayyidi. Me taƙayyidi a nan? Ina zuwa Malam Nura. Ina zuwa Malam Nura. Malam Nura ya kuri ina zuwa. Assalamu alaikum. Bari Malam Nura ya ci gaba. Ina zuwa. Wa alaikum salam. Ina zuwa. Malam Nura yayi magana. Ina zuwa. Bari Malam Nura continue. Ina zuwa. Shak Aljamzuri kai magana anan, insha Allah gaskiya ne. To duk wanda akidan da ya ji an taba shi anan, don Allah don Annabi ya doki laifin duka ya dibiya mini, ina rokan kowa gafara. Ba haka ake samani, kowa ya hakuri saboda Allah. Na yanda za a samu haɗin kai, kowa ya kama alkur'ani da hadisi da fahimtar magabata. Masha Allah. Magana ta hankali. Masha Allah. Ba wai magana so mu soki waɗannan ba. Idan ka duba gabaki da maganar da na zo na magana ne akan yanda za mu samu haɗin kai. Amma shi yana zuwa kawai ya fara siding cewa wai ƴan ijala su suka rikitar da al'amari. To shi kenan mun ɗauka an yi kuskure, idan mun sallama an yi kuskure kuma ana neman gyara, shi kenan. Sosai in an yi kenan kuma haka ne kuma nan gashi bani abin da ma gaba da nake so da rike sabir na ga mutumin kamar alfahari yake yi da karatun da bai taka kare ya karya ba. Ka karanta Islamic studies, wallahi larabcin kirki ma baya ji. Larabcin kirki ni na faɗa, wallahi larabcin kirki Abul Fatih Sani At-Tijani baya jin larabcin kirki. To, jama'a saurara, ina bibiyar shi a karatunsa na Al-Firasa TV. Ashe ranar musabakan ga an samu problem. Karatu na uku inda ka kasa kawo magana, inda ka san gaba ce ta magana ta istilahin malaman usul, ka kasa magana har yanzu. Me yasa ka yanke ba kawo littafi na uku ba? Ka ci gaba da karanta littafin mar idan gaskiya ne. Ka karanta Islamic studies, ka gaba magana a cikin addini. Kai da baka da ma isasshen karatu na ilimin addini. Assalamu alaikum. Malam Nura, dan bari Malam Nura yi magana. Ba ni Malam Nura. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, dan Allah ba ni Malam Nura. Kaga Malam Sarki abin da yake faruwa. Don Allah ba ni Malam Nura kamin kai magana, ya hankuri shehu na, masoyi na, ya hankuri. Ya hankuri ba ni Malam Nura. Ba ni Malam Nura. Oh, aba shehu alkano, don Allah ba ni Malam Nura sannan ya hankuri. Ga Malam Nura. Assalamu alaikum Malam Nura. Ma'alura. Kaga abin da yake faruwa. To muna jin ka. In dai haka za a zo a yi a wajen yin muƙabalar ba zan ba. Kawai shi kenan. Amma in dai za a zo a zauna. Sanda nake magana. Gaskiya ni ma ban goyi baya, in dai an zo a yi hayaniya haka ban goyi baya ba. Ka tsaya da kyakkyawan niyya, na tsaya da kyakkyawan niyya. In dai an zo a yi irin haka gaskiya ban goyi ba, wani ma ba zan yi ba. In dai an zo a yi haka. A zo ana kuma na fahimci abin mabiya ne suke haɗawa. In dai an zo a yi hayaniya haka. Wallahi ni dai babu wani ɗalibi wanda wai zai sa nayi wani abu bai isa ba. Don in an zaunar da ni a cikin kabari. Mala'iku sun tsaye da ni sun mun tambaya, ba ni da amsar da zan bayar in na faɗa don wani ya ji daɗi ko don wani ya ji haushi.
gaskiya ne, ni ma na goyi bayan kaka haka in dai an zo a yi hayaniya irin haka. Irin wannan ne ya faru tsakanin tattaunawar mu ai da muka yi. In dai an zo a yaka sarki ba a ci daɗi ba. Sosai. Ce to sarki a samo wani. Dan Allah sarki kafin mu tattauna da Malam Junaidu. Dan Allah ban gaya ma ba. Wallahi ka gaya mini. Dan girman zatin Allah. Wallahi ka gaya mini. Wallahi Malam Alkanawi ka gaya mini. Ka gaya mini haka. She na ce ba da mun duwa mu control gaskiya. Malam Nura yayi zafi wanda ni ban soye ba. Saboda daman Malam Nura gaskiya akwai bacin rai. Ina zuwa. Gaskiya ne. Malam Nura na understand putin shi. Ina zuwa Malam Alkanawi ya kuna zuwa. Ina zuwa Malam Alkanawi bari magana. Don Allah. Iya kuri. Ji magana na Malam Alkanawi. Malam Alkanawi kan mu yi ja saboda Allah shehu na ya hankuri shehu na ya hankuri. Nagode. Malam Nura musulunci. Jami'atul Malik Faisal kuma ni ma digiri ne a shari'a kuma ba irin wai ta nan wai kasar tabo. Malam Alkanawi Arabiya. Malam Alkanawi don Allah ina zuwa bari mu sa ruwa. Gaskiya Malam Nura yana da gaskiya ni dai ina girmama mallumma sosai. Baya da dadi malami ya je yi karatu ya zo wurin bada karatun sha zace wannan zuku ne wannan jahili ne gaskiya ba dadi kowa za mu ya kabe jin dadi gaskiya na'am maganan gaskiya burin mu wallahi mu fahimtar da mutane addini a bisa yanda muka fahimta muna fatan Allah subhanahu wataala ya nuna mana abin da yake daidai da mutane mu ya kuri wannan shine burin mu amma wallahi in ana maganan kurakurai ilmiyan na'am shi ba abul fatih sai a tijani ni ina bibiyar shi ya kai shekara 2 akwai al'amuran da wallahi in ya shiga matsala ce yake ta addini zaka ji wallahi kaman bai ji dumin karatu ba wallahi Malam Nura ya kuri Malam Nura ji magana na Malam Nura don Allah ji magana na wai mistakes biyu wai bai iya bai gyaruwa ko ba haka ba kaga abinda